Hello guys. Dan don sha mun yarba ka gabare dai matan karo kan ga ciya mango ba bid mu ba gabare dai kan matan ro kan sa je zide to gun magara mi ga ciya ro kan ta. Gukungu madni gushu yammi gabari in zigangata wai barkemi da mi imami al makasan so gangata ganami mamzi ganami nyangli gabari in zigangata gama zamu biyan gama zamu titin gabari in zigangata hayya mama dan wayan ga kara joro bo wai ga kara jai ma da bi barkama da peri nazan hayya mama dan wayan ga kara joro bo wai ga kara jai ma da bi barkama da peri nazan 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 na bi barkama da peri nazan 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 na bi barkama da peri nazan